Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannan mu sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Tun bayan da bidiyon gasar auren aure ya zama ruwan dare a duniya a arewacin Najeriya lokacin bikin sallah, sai hankalin mutane ya koma kan waƙar da ta sa suka taka rawar. Wannan waƙa dai ta kenta shi jarumar mata wanda Hamisu Breaker Ɗorayi ya rera. Duk da cewa mawaƙi ya ce ya yi waƙa a ƙarshen shekarar 2019 ya sake ta a farkon 2020. Za a iya cewa dubban mutane ba su san ta ba sai a makon bikin sallah karama bayan wasu matan aure da suka yi yayin rawarta. A wata hirar bidiyo kai tsaye da BBC Hausa ta yi da Hamisu Breaker a shafinsa na Instagram, tashin mawaƙin ya ce wannan gasa da mata suka yi karamar farin jini ta ƙara masa shi da waƙar ba. Ya ce waƙar ta yi tashe a lokacin fito, amma na yi tunanin shanta ma ya ɗan ja baya. Kwanan nan sai na ji ta sake karaɗe duniya. Abin da ya sa na yi waƙar jarumar mata, idan zan yi waƙa ina duba halayyar mutane. Misali, wani yana zurfafawa wajen soyayya, wasu kuma ba su da. Kuma na ga kwana biyu ban yi wa masoya waƙa ba, shi yasa na ce bari na yi musu. Da budurwata na yi ba gaskiya. Idan zan yi waƙa ba na tunanin samari da 'yan mata kawai, ina farawa ne tun daga kan tsoho mai shekaru da yawa har na zo kan da kowa zai ji daɗi, da kowa zai ji wani abu da ya dangance shi. Hamisu Breaker ya ce ya tsaya ne tsaf kalaman da ya amfani da su a ƙar. Alal misali, baitin farko cewa ashe da ne nake son ki jaruma ba da zuciyata ba. Kin ga hakan na wannan soyayya ce sai ranar da aka mutu a daina ta, tunda ba da zuciya mai soye-soye ake yin ta ba. Ban taɓa tsammanin waƙar za ta zaburar da matan aure su yi gasa a kanta ba. Na yi ne don masoyana kuma fata na da shahara, sai kuma gashi ta yi irin farin jinin da ban yi tsammani ba, in ji shi. Gaba da cewa a lokacin da na ga mata fara gasar sai na ji daɗi sosai. Na zama da ɗaya daga cikin mutanen da suke da gudunmawa cikin gyaran aure. Ban taɓa tunanin ganin haka ba. A ranar ina tunanin kamar na sanya bin matan a shafina, amma kuma sai na yi tunanin hakan bai dace ba. Amma na ji daɗi kuma na yi musu fatan alheri. Breaker ya ce bai san adadin mutanen da kira shi a waya don sanar da shi cewa waƙarsa ta yi tashe a wani tsakanin bikin sallah ba. BBC ta tambaye shi ra'ayinsa rawar matan aure a bidiyo a shafukan sada zumunta, sai ya ce da dai a tunaninsa sanya rawar a social media ɗin na iya zama kuskure, amma tun da ni ba malamin addini ba ne ba zan iya fashin baki hakan ba. Waƙar jarumar mata, waƙar dai tana da baitika tara ne masu sadara 4 kuma tana ƙarewa da ƙafiya. Hamisu ya ce baitin da ya fi so a ciki shine na 7 da yake cewa yau ga na a ruwa kusa da kada so ki ceci ƙarƙona, kuma da mafita ki saba da furta kwana. Ina ji ina gani yadda nake son ki yafi ƙarfina. Na san a duniya da wanda yake janye duk tunanina. Ya sauraro zai so ya san wane ne Hamisu Breaker. To ga kaɗan daga cikin tarihinsa. Sunansa Hamisu Breaker Ɗorayi, kuma ɗan asalin jihar Kano ne. Shekarunsa 27. Ya yi karatun firamare da sakandare a unguwar Ɗorayi. Ya fara waƙa tun yana makarantar Islamiyya lokacin yana yaro, amma a shekarar 2016 aka fara saninsa. Zuwa yanzu ya yi waƙoƙi da shi kansa ya ce bai ƙirga yawansu ba. Ya yi waƙoƙi irin su So da Shimfiɗar Fuska da Hauwa da sauransu. Ƙarshen labarin namu kenan.